taba zuwa farauta da ni? A'a. Ka taba gani na ko a matari? A'a. A sha baka taba taka tori ba. Mai gida kai ma ka sani. Ina da ina ka taba zuwa farauta? A mai gida na shiga daji. An fara da birnin tarayya. Abuja na shiga yin gwari. Legas na kada tagara. Nan Kaduna na zaga Kujama fada Arna. Nasara na shiga dogon dawa. Bauchi kuma mai gida da ni aka shege ka a fasa. Kano ce dai ban taba zuwa ba. To me yasa baka taba yin farauta a Kano ba? To mai gida ban taba farauta a Kano ba saboda ka gane ka san ina koyi da kai. Saboda Asawa da kuma Dagus suna tanewa. Abawo ka da mu kake baka barna, mu da muke neman ƙarin tawaga amma kuma kashe shi. Don ka ci gaba da saka haka a ranka, kai ma zan yi ma abin da na yi mai. Alama ce ta masu tsoro, zabba ce ta matsorata, ni kaɗai nake yaki. Duk wata daba a garin nan babu wanda baya shakkan bugawa da rayuwa. Kulli yau mun haka za a yi harkar rayuwa. Haka ya yake fama da ɗaukar ruwa. Har yanzu ruwa bai samu a garin nan ba kun ta fama. Umma na je ba a samu ruwan nan ba. Ko ka rinka hakuri mai amma kana tafa kana iyo. Yan birni. Haba ashi mai gida ban san me yasa. Ɗaukar ruwa kake ta fama da shi haka. Me zan gani? Ka ga shi Ni ne na dawo. Yau na dawo. Haka ne. Kai ne ka dawo. Haka ne. Haka ne. Umma kin gaishe. Waye can bayan gari. Dijarama din? Ta da saurayinta kwarai. Wai saurayin nata? Ina ruwanka aurenta kake? Tawa? A da ba? Amma yanzu ta fi karfin ka ta wuce da ajinka. Wallahi in ne kai in ban cire ta daga zuciyata ba ta rama don Allah ya tsina albarka. Dijaramar banza dijaramar wofi.